duk wanda ya daga mini na yatsa sai na sare shi. Wannan gaskiya ne. Yanzu akwai wanda wannan hukuncin ya hau kansa ne, mu je mukaddaman mai. Gargadin da muka yi malamin nan bai ji ba. Abin ya nuna yana son ya yi asarar ahalinsa gaba daya. Me kuma ya faru? Wani zarafin ya kara aikatawa? Ba shi bane, yarsa ce. A bainar jama'a ta nuna mini yatsa. Wai ni ne na kashe dan uwanta.